Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron askin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Ayo Allah ya kawo mu a garin Amani. Garin Amani ko? Garin Amani. Mun zo za a ma Malam Abdullahi aiki. Malam Abdullahi wannan menene ga hannuna? Malam, baka gani ba ban gan shi. Malam Abdullahi yanzu ya nan. A nan ma ban ga abin da kai Mal Abdullahi bije shi guda ce ba ta gani. Yanzu kuma menene ga nuna Mal Abdullahi? Gaskiya ba ne ga mu kalla wannan video kafin mu yi masa aiki sai kai mana subscribing, kai sharing, kuma kai liking idan wannan video da ake taimaka ma jama'a ya burge ka. Masu kallon mu da sauraron mu, Mal Abdullahi cikin ikon Allah da yardar shi, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An kare masa aiki kuma muna sa ran Allah ya amsa. To da haka Mal Abdullahi wannan mene ne? Tarbi ne. Sai ka ce alhamdulillah. Alhamdulillah tarbi. Ya nake ma hannuna. Je kana yawo ta san ka. To madal. Alhamdulillah. Wannan takalmi. Takalmi wadu da ke usu ji. Takalmi ne wannan tabbas so. Takalmi. To alhamdulillah. Dan wanda ba su ji ba yanzu me ka ce wanga menene tabzi ne wannan yawa yanzu da ka daga murya ka shi yasa na sake tambayar ka dan sautin ya wannan kuma hannu ne ya nake mushi kana yaudashi ina gani kana yaudashi to sai ka ce alhamdulillah alhamdulillah.